Sajada a wajen Suleiman Bello malumfashi. Allah ya raya ya ɗayyaba. Marhaba, marhaba. Na'am. To Allah ta'ala ya karba. Na san me su imani a wajen Haruna Bajoga. To Ubangiji ya ɗayyaba shi ya masa albarka. An samu ummul khaira a wajen Malam Hamis mai ikhlasi saminaka. Allah ta'ala ya ɗayyaba ta yi mata albarka. Shi ai buji kan Malam Umar a kiyaye ka yayi hasbunallahu 7000. To Allah ta'ala ya amsa. An samu Khadimu Sajjada a wajen Malam Hawwal dan Almajiri mai gatari. Allah ta'ala ya amsa ya raya ɗayyaba. An sami Maimuna a wajen Alhaji Adamiyola. To Allah ta'ala ya ɗayyaba ta yi raya. To Allah ya sanya alkhairi ya kaɗa fitina. Sannan an sami mai sunan Sayyidati Nisa'il Alamina a wajen Hassan Abubakar Karaye. Ina littafi na? Allah ta'ala ya ɗayyaba shi ya raya shi. To Allah ya ɗayyaba ta yi raya ta. Sannan akwai Malam Adamu Chadi. Na'am. Da Malam Abdullahi Chadi suna neman addu'ar Malam akan bukatarsu. Ubangiji ta'ala ya dubi idanunmu ya biya bukatunmu na alkhairi. Biya bukatunsu baki ɗaya da namu. Akwai muqaddam Malam Nuhu ya yi saukar Qur'ani 12. Na'am. Da saukar da la'ili 12. Na'am. Da kuma hasbunallahu 400. Taqabbalallahu, Allah ya karba. Kuma sun yi hasbunallahu 400. Ma sha Allah, to Allah ya karba. To gulam na masallaci, to Allah ya saka Alhaji Bello Hausawa da alkhairi. Na'am. Akwai zawiyar Adamawa da ke da mubi. Mubi. Da la'ili guda 7 da kuma saukar Qur'ani 7 da kuma saukar da la'ili guda. To Ubangiji ta'ala ya karbi abinda aka yi, sa a diwanin mukhlisai ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin was sunna ulaika rafiqa. Su kenan. Allah ya tsare gaban ka da bayanka. Amin. Allah ya tsare saman ka da kasanka. Allah ya kara zama garkuwa. Amin ya rabbi. Allah ya tsare gaban ka da bayanka. To masha Allah. Alayhi salatu wassalam bala gombe me yayi. Allah ya ɗayyaba ya raya ya mata albarka. To sai ku yi afuwa, yau ranar farko kar a ce tsomin noma da kisan yabanya. Gashi an fara da magarar. To kamar da kullum irin dai wancan shi ne, kun daga aiki za ku gani gashi na to da littattafai. Na gama tsara yadda a nan zan sallar magariba. Sai wani mutumin Yola ya turo da message da tambaya a wayar ɗaya daga cikin 'yan makaranta. Sai ya zo ya kawo min ya ce gashi wani ya turo da tambaya kan karatun juma'a game da wannan gurungunduma wadda na faɗa muku ya bahasin da na yi a Bukhari kaɗai ne ya zo da wannan lafazi baranil fadlu ibn al wannan ba Allah ya kawo min ita nuna min. Sai na ce to tunda yake abin ya zo ban riga na fita ba, sai na kwance da mara fitowa na ɗaibo abin da yake cikin gaggawa don me wanda da yake da irin wannan a kwafin a littafin sai ya ji amsar da zan bayar, kuma shi ma mai tambayar yana da haƙƙi na ya ji wannan amsa. Jama'a, ina roƙawa wannan bawan Allah gafarar Allah, bana fatan Allah ya riƙe shi. Kamar da na faɗa muku, wannan shi ne aƙadina, kuma na ce kuma ku zama a haka. Mu ba da ƙarfi gun fito da illar, amma babu ruwanmu da shakhsiya. Mu bar tsakanin bawa da Allah da ya yi shi. Mu dai mai tarkizi gun tsari alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk irin tsadar farashin da za a biya na kare annabi mu biya. Duk abin da kare annabi zai jawo mana mu amsa mu ɗauka, indai akan kare shi ne ka mu kau da kai ga wannan shin ban san ba. Akwai kwafi mai cewa wa huwa alam sadda na ce Bukhari ya wa hunna alam sadda nake ce muku Bukhari ya roci wa huwa alam ban sani bane yasa ban yi maganar ba. Amsa ko kadan
na sani shekara 33 domin ita muku wannan nusar da na fito muku da ita ta tarihi ban taba fito da ita ba duk bayanin da nake kullun to za ku ganta an mata liki an mata faci da fata kun ga rubuta Sahihul Bukhari kun ga an masa liki da fata saboda mi bangon sa yayi dai dai da takaddun saboda fafata wanda nayi da shi a gaban sarkin yaki harafi harafi na karanta Buhari har ƙarshe shi yasa abin nake faɗa ma su ganin kamar rusa littafin nake nake ce musu yadda na cika littafin nan dukkan ku ba wanda ya cita ban jin a cikin su akwai wanda yasa Buhari harafi harafi ya sauke hadisin da na karanta muku yanzu mu karana ta farko zan fidda ta daga nusar da na karanta kofi na na dalibta alhamdulillah gashi hadda date na ranar da na karanta hadisin kuma wani abin mamaki waƙafi ma nayi a kansa na kwan ran 11 ga watan 11987 na karanta wannan hadisi babu sa'imi yuzbihu junuban sunan babin kenan haddasana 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 har zuwa mahallu shahidi وكانت لأبي هريرة هنالك أرض فقال عبد الرحمن لأبي هريرة إني ذاكر لك أمرا ولولا مروان أقسم علي فيه لم أذكره لك فذكر قول عائشة وأم سلمة فقال كذلك حدثني الفضل بن عباس وهو أعلم حدثني الفضل بن عباس وهو اعلم ان زبا سو ميديا كو داو wannan littafin na tarihi salafawa su ga haddat din kwana na daga kofin Bukhari da na sauke daga harafi ya harafi daga farko zuwa ƙarshe harafan harfan darasin da yake gaban sa na kwana babu kaulin nabi la yamna ukum min suhurikum adhanu bilal na karanta shi ran 10 ga watan 11987 da na dauko karatu daga babu kaulin nabi la yamna ukum min suhurikum suhurikum adhanu bilal ban kwana ba sai akan babul mubashir lisaimi hadisin karshe shine wannan na huwa a alamu kansa na kwan shekara 30 da uku kuma dai kusan ma da dan kwanuka ma 33 da kwanuka yau nawa ga watan to kwana nawa kenan ya karu 11 ga watan 11 shine aka cika shekara 33 daidai to yanzu shekara 33 da kwana 11 nayi karatu ran 11 ga watan 11987 ina kiyaye sadda nake karanta littafi a makarantar da malayin ke cewa makarantar shan shayi wanda yake zama da daddare daidai sanda ake zuba masa shayi shine lokacin daukan wannan darasi ce sai ake ce mata makarantar shan shayi to kafin mu shiga cikin amsa shi wannan wanda yake cewa yaro yaro ku tambaya min shi shekara 33 baya me matsayin sa da Bukhari a dalibtarsa ya kai Bukhari shekara 33 wallahi bai je shi ba ni kuma gashi a lokacin na kusa kammala din farko yan shafuka ne suka rage in tafi na biyu hadda durar gashi nan da yan rubuce rubuce da fassarori da abubuwa gashi nan ga wani abu da nake son kun dauka na ku ga nayi wata alama a tsaye na mata kan tafi a sama da ƙasa to wannan za ku ga ba alama kwana ba alamar darasi ba ce
duk inda na kwana rubuta darasi sau da yawa nakan rubuta kwanan wata Allah ya ji kalliman gunsa na koya da ba na rubuta kwanan wata sai naga din radda yi karatu sai in ga yasa date to a hankali yau da gobe zai ni ma nake sawa an kwana sai rubuta date to in na kwana zan sa a darsu amma za ku ga a wannan kofi na ina yin wasu alamu kamar daga wata nan a ƙarshen saumahu fal yasum zalikal yawma sai babu wallahi azza wallahi jalla dhikruhu me ma'anar wannan alamar da nake mi kan tafi sama da ƙasa za ku yi mamaki in na faɗa muku me ma'anar wannan tun a lokacin me ma'anar ta wannan alamar ma'anar ta gurin da na kwana a rubutun sha duk inda gaga na ja haka to inda na kwana ne a rubutun sha da nake a allo ina wankewa in sha to yanzu kun ga gashi dai anan wa huwa a alamu ne ko haka aka karanta mu haka yake a nuskata ba wa hunna bane kun dauka to shi ma albani nuskar da yayi tasihin talhisin sahihul bukhari cikin ta mu sunan mukhtasaru sahihul bukhari sahihul imam al bukhari shi ma a juz'i na 1 shafi na 557 fa qala kadhalika haddathani al fadl ibn abbas wa huwa ba wa hunna ba shi ma albani bai san wa hunna ba nushar sa dai fidda mukhtasar na sahihul bukhari wa huwa ni in an duba za a gani ba wa hunna bane wannan gurin gundumar ce shi ma da kyau ku dauka sannan adana shi ga wata tsohuwar madiba da ta haura shekara 60 da bugawa ta sahihul bukhari ita ce darul ma'rifa to ita ma gashi kazalika dasan li fadl ibn abbas shi ma wa huwa ba wa hunna ba wa huwa a alam kuna dauka masu media ga madibar ina ne kuka sa littafi takaddar da nace a to ita ce nan ko jama'a wannan madibar Beirut ne a Lebanon aka buga Lebanon a Beirut wannan kuma nusar na na san bin dabakar shekara wannan shine kirmani yana cikin wanda suka riga su Ibn Hajar yin sharhin Bukhari mujalladi na 9 shafi na 86 kazalika haddathani al-fadl ibn abbas wa huwa a'lam shi ma kirmani bai san wa hunna ba wa huwa ni duk da shi zan kuma dawowa kansa in ciro wani abu amma ku dauka dan ku durawa waɗanda suke cewa sun ga wa hunna sanan fitan musu me yasa ban ma bi ta kanta ba wa hunna na ganta sadda ne bayanin na san da ita me yasa ku ta kanta ban ba in na ce sai na fitar da ita bayani zai karu wanda fa'idar sa kadan ce fa'idar sa babba ce a ilmance amma gun jama'a zai zama na kana musu lodi na zantuttukan gumudat na ilimi gawamit na sa musu nauyi da karancin karsashi an fahimta kamar da daga cikin mukaddaman mu masu albarka jiya wani ya faɗa yace suna son a dan sassauta musu abin nan li'irabi a karatun taqiqul munya ne ko ilajul jarihi alfiyar dan maliku na cinye musu karatun to duk da kun ga alhamdulillah yana da hasken ilimi amma ya ci a sassauta da li'irabi
to in aka matsa komai sai na kwalkwale za a samu wannan jin wannan nauyin gun jama'a memorin zai nauyi shi yasa irin wannan kananan abubuwan nake wuce su to jama'a wannan kofin shine faidul bari na kishimiri kishimiri to shi ma kun ganshi kishimiri juz'i na uku shafi na 338 kwa ga haddathani al-fadl ibn abbas wa huwa a'lam shi ma kishimiri ba wani kiraba daya biyu abinda ya sani wa huwa a'lam ibn abbas ya fi matan ma'aiki sanin yanayin ma'aiki ta ba ibn abbas ba al-fadl wan ibn abbas din ne uwarsu daya ma da shi uwa daya ba da suke shakikin sa ne a'a na ce maka wannan zan bukace shi kuna gani to a gurguje yanzu gani nazo kan fatul bari za a ce yau kuma ya muka ji baka dauko fatul bari ban ce ina tafi kansa gashi daga nan matsalar ta faru sun fada cikin wannan mushkiloli na shaci fadin ibn hajar duk inda kuka ga wahunna duk inda kuka ga wahunna to shaci fadin ibn hajar ce ba wata nuskha wa hunna babu ga yadda abin ya faru mujalladi na hudu shafi na 174 za ku ga yadda yace qauluhu fadin bukhari wa huwa a'lamu ai bima rawa shine mafi sani ai be marawa da abin da ya ruwaita shi wa kenan al-fadl ibn abbas a'lamu bimarawa wal uhuddatu murgu alayhi fi zalika la alayya murgun abin yana komawa kansa ne ba kaina ba wannan shine yadda yake fassara abin duk da a ciro ta yi daga wani waje na'am a hankalce kuka auna abin ma aje ilimi ba zai karbuwa wawa alamu shi ya fi sani to yana da sabani da shi ne har cikinsu ɗaya ya fi ɗaya sani abinda ya faɗa magannan kansa kake fatawa da shi sannan uwa uba uhuda tana kansa ku yanzu za ku ce wannan murgu nazantar wadda Abu Huraira ya baya kan ma'anan murgu fa nauyin abu na kuskurensa nauyin kuskure a larabci shi ake cewa murgu laifi wanda ya hau kan mutum ba mugu ba murgu kalma Hausa ce mai baƙuwa watakila abunku in an ce alhudatu shine murgu nauyi laifi tabbataccen laifi kun fahimci bambancin da kalmar laifi da murgu mai bambancin su shi laifi suna ne mudlaki amma murgu laifi muayyani da ya tabbata kan wani an fahimta sai su ce murgun abin yana kan wani ma'ana laifin da musabbabin laifin na wani ne shine uhuda a larabci to da ku nai karatu suka ce shi sahabi inda duk ya faɗi magana kawai karɓar ta za a yi dole saboda gun wani da ya fi shi ya jita haka ne wanda ya jita nan kuma adali ne irinsa kuma yau gashi muna jin a bakinsu suna cewa Abu Huraira yana cewa zunubin hadisin ci da sha ga wanda ya wayi gari da janaba cikin ramalan ba a kansa zunubin yake ba kan fadl ɗan abbas yake ashe yana tuhumar fadl dan abbas da zunubi dan uhuda dai shine adzambu sabitu kenan a gunsu su sun dauka abin duk da sahabi ya faɗa daidai ne zai tuhume shi da uhuda sauri nake yi dan haka na tsallake wannan in muka ko na tsaya kanta dole mu rubas mu dauko zantuka can nake mutanen nan na ka muku ibnu hibana me yace su sahabin ya faɗi magana za ka su karɓi ta mudallaka ina hujja ma da ce alqur'ani ne ce sai ka ji babu ma da ce wani hadisi ne
in tabbatacce daga manzon da suka ji baba kai kaje kawai shi ya buki kirji ya fadi sharadin kuma shine nassin sharadin dukkan su haka za ku samu wannan sai sun ga muku kuyi watsi da wannan shirme ba addini bane ga matsaloli kuma na tarawa suna kuma gocewa suna ƙaryata wancan wankin me kabatun huda laifi na kan yana kan fadalu to ga inda rigimar take wawaka afi riwayatin nasafi wawaka afi riwayatin nasafi anil bukhari yazo a cikin riwayar nasafi daga bukhari wa hunna a'lamu yazo a riwayar nasafi daga bukhari wa hunna a'lamu ba wa huwa a'lamu ba kun ga ashe ya gane matsalar ba karama bace a'lami yannan ba maganar murugu ake ba domin gashi yana fada a wata nusra an ce wa hunna ashe a'lami ya akan batun ahwalish shakhsiyya na annabi ake magana wa hunna a'lamu zai ce murugun wannan magana ya koma kan matan annabi to laifi suka yi dan sun bada fatawa da abinda suka gani daga annabi har zai zama tume su da murugu ashe in ya zama na wahunna a alamun nan ba uhuda bace a alamiya ce ta al-awalu shakhsiyya can ma ita ce huwa a alamu alamiyan nan ita ce daya da hunna a alamu abu daya ne mawdu'i daya ne to a ina nasafi a wace nuskhar nasafi ya ruwaito hunna a nuskhar bukhari to nan rigimar take din na buba maganar wanda ya gante kare ni abinda na samu a iya binciken da ne ga wanda ya faɗi maganar da ya juya ta kirmani shine ya faɗi wata kalma wanda Ibn Hajar ya gane mai kirmani yake son faɗa sai ya gyara masa yayi kuma abinda ya saba ya ce wa fi nuskhatin nasafi a cikin kofin nasafi fi riwayatin nasafi a cikin riwayar nasafi anil bukhari ya kirmani ya ce ga yadda ya ce wa huwa ayil fadalu a'lamu bi riwayatihi min ghairihi shine yafi sanin riwayar sa daga waninsa ayil ahadu alaihi ahadu na udatun dai shine idan ma magana ba haka take ba to al'adu murugun abun alaihi ya tabbata kansa kirmani sai ya matsa gaba saboda nauyin kalmar ya kuma fahimci wannan tawilin ba zai gusar da matsalar ba wa huwa a alamu in aka dubi kan me ake magana a iya rubuta a ce fadlu dan abbas a alamu min ummi salama wa aisha bi zalika ya san magana babbaci saka sai ya ce awi damiru raji'un ila Allah ko kuma huwa alamun nan da Allah ake nufi Abu Hurairah Allah yake nufi saboda dama cewa gun Allah ya ji cewa fa yayi kazalika haddathani Fadl ibn Abbas wa huwa a'lamu hadda adafi da yake jona maganar baya da ta gaba ko ta gaba da ta baya yace haka nan Fadl dan Abbas ya zantar da ni kuma shi ya fi sani wai kuma sai zama shi ya fi sani wa Allah yake nufi tun dama a baya cewa Allah ne gaya mai haka fakirmani ya ce sai ga magana ta yi baran-baran takallufinta ya bayyana yana neman mafita ne ya rasa to daga ina a Ibn Hajar ya samu ilhamar ƙirƙirar batun nasafi shi ne wafi ba'adha faɗin kirmani wafi ba'adha a shashinta to kirmani ya bahama a nan ya ibhami shashinta ita me ko shakka babu asqalani ya gane ma'anar kirmani me yake nufi wafi ba'dha ay fi ba'd ar-riwayati a shashin riwayoyin yazo
وهن أي أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أعلم أوسي رواين يازو وهن أعلم أوسو روايوين بابا غانا بخاري كرماني كيبا أهنا بابا غانا روايوين دانا كاومكو وهن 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 دكان سكما كسكتي بند بخاري شكالي سيدي ما سو وهما كو وهن وهما وهن بخاري كالي يزو دا وهو داكا نان sai kirmani yayi kokarin maida tahrifin bukhari zuwa ga asalin sa amma ta hikima ta yadda kar a gane bukhari ne yayi wannan tahrifi saboda zai zama babban matsala ba a adalarsa ba a imanin sa kansa tuhuma za ta tabbata kan imanin sa wanda zai iya duban kamar ma'aikin Allah ya faɗi wannan kalmar kansa ya ce al-fadl sai haka sai yayi ibhami yayi kokarin maida lafazin ga asalin sa cha ba wa huwa bane wa hunna ce riwayar cha ce wa hunna sai ce wa fi badhiha kuna ganin a cikin nusar bukhari ya samu wa hunna yazo ha yana tawili nesa da hankali cewa wa huwa addamiru ya raji'un ila Allah da Allah ake wa huwa alamu Allah ake nufi ya samu wannan a bukhari ya samu mabuta mai sauki zai baza madawa kuma ya samu wannan a bukhari gurin gundumin magana irin wannan ya kasa fitowa qarare ya wanke imamul muhaddisin da suka hadu kan kaddasa duk abin da ya rubuta fiye da wahayin da Allah ya saukar to sai ibnu hajar ya gane makemaken da kirmani yake yi wajen kokarin sai ya kwaci imamul muhaddisin ba tare da duniya ta gane wannan abin da duka sun gane duka sun gane me yasa nace muku duka sun gane idan ba su gane ba to daƙiƙai ne su domin me ba zai yi a ce kolan da ba kowa ba kamanni in gano irin waɗannan kucce kucce a wannan littafi su ba su gane ba shin ba su ga ya cire na hawi ba a duk hanyoyin da akar waici wogo lamun akwai na hawi kun ji ɗaya ya kwankwasa masa wannan cire na hawi da ta mai da hadisi ya zama gurungun dumin al'amari shine wogo lamun na hawi sai an gaskata Anas abin da yake tona asirin riwayar can cewa kage Anas yayi na cewa suna daukar buta su bi annaba cikin bandaki ya cire kalmar a fahimce ni dinda balli ya tashi wa gulamun nahwi da za a gane ƙarya ne sai a sama can ya wani ishara da zai kada hankalinka zuwa ga ibnu abbas abdullahi ibn mas'ud canake na fitar muku na fitar kun ji malami ɗaya da ya kwankwasa masa wannan kafin kwankwasa mu dukkan su ba su gane ba kokarin ki tabbatar da cewa ma'aiki na kamarwa a gaban yara sun gane haka girman sa yasa sun ga a tafi haka kun ga me ibnu hajar yayi ba nuna muku ba ya tafi dauko wani hadisi da aka yi a makka yana karfafa bukhari da shi a waqi'ar anas da a iya labarin da ya bayar sanda annabi ya zo shekarar sa 10 kuma bai taba ganin annabi ba sai madina yana kare anas da hadisin da ya faru tun farkon bi'isa a makka yace da wannan hadisin anas yake ma'ana tun lokacin anas yake sahabin annabi tun kuma tun lokacin ya san ibnu mas'ud ya kuma ce da ibnu mas'ud gulamun nahwi saboda waccan maganar da annabi ya ce mai innaka la gulamun mu'allam da ita anas yake a farkon bi'isa fa a yadda ibnu mas'ud yake bayani sanda annabi ya ga mai lam gulamun mu'allamun dinna ma bai san abubakar ba shi kansa lokacin kenan ko haifar anas din ma ba ai ba a ta'arifin sa farkon bisa ne a ta'arifin sa
ko haifat a ta'arifin sa nace a ta'arifin sa saboda kun sani nayi muku karatu kan cewa in Anas yana da shekaru da yawa zuwan annabi Madina shekara uku ba zai wuce haka ba sai dikas in yana da shekaru da yawa uku sai dikas bai isa ya wuce wannan ba daidai da mu da ya tuna riwayoyin sa na bakin sa na kuma fufutar muku wanda ta kai ga uwar mu'minai mai shekara 9 yadda suke fada mai shekara 9 lokacin da manzon Allah ya hijira tana ce mar yaro shi kuma yana cewa shekarar sa 10 kuma bai musa mata ce masa yaron ba Ibn Umar wanda ko a fita yakin abin nan Badar kora shi gida annabi saboda kankantar sa yana ci yana kwankwasar sa da cewa shi a ci fadi ne na yara yake kuma da aka zo bai iya korewa ba sai cewa yake saboda sun mai da ni yaro to su ma fa ni waɗannan yaran suke ci mai yaro kuma yake fadar abinda yake labaran da yake bara Uhudin ma da aka je su Ibn Umar din duk koro su aka yi duk koro su aka yi na karanta muku amma yana fada shi yana tsakiyar daga su ma ce masa yaran annabi cewa sun yi kankanta daga shaykhaini duk ya kora su gida koma ku koma gida kaga shaykhaini ba wanda ya wuce shaykhaini sai Ibn Umar ya isa musa amma yana magana shi yana tsakiyar filin daga ai yana ganin nana Aisha ta kwaye dambubu tana ɗiban ruwa tana zuba wa maza katta a baki suna sha da baba sa'un musulaim ga yadda aka yi a Uhudu ga yadda aka yi ga yadda aka yi a Uhudu ga Ibn Umar na faɗa a shaykhaini duk iransa wani ma ya girme shi da shekara ɗaya annabi ya kora su ya kora su ya ce sun yi kankanta amma shi ya je filin da shi aka yi don mu tafi kuma a gaba ya ce shi ai bai ma taɓa haɗuwa da annabi sai a Khaibar kuma can ya ce ai can da za a yi yaƙin Badar ma ai shi ne babban hadimin annabi suna ɗaki daga shi sai annabi ba kowa yana musulmi wannan al'amarin da ya sa dole Abu Dawud sai datsa gunye masu sharhi kakkaba ba wanda ya taunata duk guduwa suka yi kuma a haka kulluhum udulum kuma a haka wannan magana gaskiya ce haka musulunci yake wala sun cuce mu sun cuci addininsu sun mai da addini ya zama shirbici shaci faɗi tatsuniya wasan yara ba wannan ne karatuna ba mahalli shahidi dai shine cewa sun san abubuwan nan su da abin da ya daidai da san ransu za su wanke shi koya ne ba kwanan da muka karanta magana da su dan Haitu dan Daudu ba ya ɗauki hadisi ɗaya jefar kirwayar ɗaya a shirar ɗin sadis suke biyun nan in an hada su ta fito ba ai ba kenan ya gane ba ai ba batun wani dan Daudu yana shiga gidan maki babu shi ma dan Daudin gaba daya domin ana cewa a Makka akai yau kuma gashi ana cewa a Madina akai kuma a Madina ana cewa an tafi a buɗe Hunainu akai annabi ya ritsa Hunainu kuma ana cewa Abdulrahman ne yake neman auren Haitu yayi wannan batsa wata riwa ana cewa Abdullahi ne dan uwan Ummu Salama Abdulrahman ne dan uwan Nana dan uwan Aisha bintu Abubakar a Khalid bin Walid ne a Amir Sa'ad bin Abi Waqqas ne tun kan hijira sannan na na saudace kadai matar manzon Allah ha ba jama'a Buhari ya dau daya jefar yarwaci daya suka mara mai suka ta koyi Muslim yayi me ya datsa kalmar da khala alaina duk ban nuna muku ba wani yayi tari abin da yasa na dawo da wannan dan ku fahimta wannan duk tsalle-tsallen sun gane ba wai ba su gane ba kawai su a gunsu a rufe kashi a cito a ci gaba da tafiya a haka ni kuma abin da na faɗa kenan ce wallahi da gudu da wur da marmari in cire rawani in jefar da shi wallahi tallahi ba zan iya ba kai ko ba fa rigimar ƴaƴan ma'aiki wanda ga ta nan kuma na kuma fito muku da karatun nan karara duk ita ta jawo abin nan akan zalintar su nan da murƙushe su da canja wa ainihin gaskiyar nan guduwa mai da ita wani gudu duk bala'in nan dalilin tsaki to wallahi ko ba ita billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai in fita daga musulunci
ba zan yi addini haka ba ba zan yi shi ba ba addini nan ga gaskiya na gani kawai in zo in bi ku kun canja shi saboda za a hade min kai wallahi ba zan ba kuma ko yau kafirai ba zo su ne mana wannan baya za mu yi mai da wannan tatsuniyoyin addinin mu muna kuma dinin haka saboda mun raina hankalin jama'a kuma gaskiya nan da nake fita ba ta fitowa tarwai to ya jama'a wa huwa a'lamu kun ji daga inda ya ciro shine fadin kirmani wa fi badiha kunna shine shi kuma sai ya ce gogan shi kuma sai ya ce sai wufi sai ya ce wa fi riwayatin nasafi wa hunna kun ji kalmar da ya canja inda wanda yake da nusa nasafi mai wahunna ya taimaka mana da ita duk inda kuka ga wahunna a Bukhari daga wannan jumlar suka cire ta ga wani abu da zai tabbata muku haka ku dawo farkon babin as-sa'im yusbihu junuban ku kalla za ku gani kazalika haddasan lifadl ibn abbas wahunna a alamu a wani littafi wannan wahunna take ku dauka ba fatul bari bane ku bude shafi biyu ne tsakani qauluhu wa huwa a alam ashe wahunnan nan ta nan bogici ko ba ku fahimce ni ba daga ina suka ciro ta daga nan shi bin hajar din da ya cewa wa huwa a alam kenan nuskhar gunsa shi ma wa huwa ni a ina wa hunna take a tana safi ina ta nusar da safi mai wa hunna Allahu a'lam kun fahimce ni su kuma tunda dama an ce lagar wa an yi hazul fata hazo waliji sai suka dauko wa hunnan nan ta nasafi suka kakaba wa shi kansa Ibn Hajar din a tasa nusar wanda gashi in kun duba za ku gani shi dai a tasa wa huwa ni kuma amma nan sun zo sun sa wa hunna anan ana suka samu wannan wahunnan tunda shi dai mai nusar da yayi sharhin cewa yayi wahuwa ban ce kun gane ni ba shi mai littafin cewa yayi wahuwa amma masu dabi suka ce wahunna to ina suka samu wannan wahunnan a cikin littafin nasa yana da wahunnan ya tafi yana maganar nusa nasafi a nasa wahunna ne me ya kai shi ma fadar wahuwan da ta zama masa matsala in dai wahunna ce a littafinsa har yana maida mai karatu wani gutan bayan a kwafinsa wahunna ne ta fito muku mai yaudara ne cikin mai yaudara yaudara kan yaudara ha'inci kan ha'inci suka sun canja mana addini ta fito kuma ta fito ga ta Allah to za ta bata lokaci na gani za kamar challenging nake ina kyala irin waɗannan abubuwan na bar ɗaruruwa saboda ni na ga wahunna anan abin daɗi na ci da farko amma ina koma gun shi mai littafin sai ya ce wahuwa kuma na ce to kaga zancan banza ina ko samu wahunnan kuma kenan shi mai littafin bai san wahunna din ba a kwafinsa babu a nasafi ne wahunna take amma ga ta wannan kwafin ba na nasafi bane na Ibn Hajar ne kuma shi yana ruwaitar sa wahu a gun sharhi masu dabi suna cewa wahunna a gun dabi duk mutane sun tare sun zama gayyar ma'ainta masu dabi su yi masu riwaya su yi masu sharhi su yi masu tarihi su yi masu luga littafan luga an cancanja na tarihi an canja a sanido an canja ka ga kasurgumin imami na yaudara na ha'inci yana murda a sanido yana daukan lafazin wani yana cusawa na wani kuma sai dai a je a gangami a ce a zo a kona ma masallaci raddi dai wani dabe isa yayi shi ba an ba haka yake abin a akan a tsaya mu yi kokarin mu ci addinin mu wan masu yi gangami su yi jam'iyyar mahaukata sai a zo a kone maka masallaci abinda ba su gane ba wannan abin ma mu ba mu yi ba to yanzu magautan mu za su zo su yi mana shan wanza mun wasai shine su rushe addinin ga ta ku duba ku gani dan inda za ku tabbata kirkiransa ne hatta mu'asiransa ba wani wanda ya faɗi wannan kalmar dukansu ko yanzu dai kun ga wannan gashi kasdalani ya zo bayan sa da shekaru wannan shine irshadus sari na kasdalani
juz'i na hudu jama'a shafi na 478 ko ba ku gani ko aga yana zuwa ce haddathani bil ifradi al fadl ibn abbas wa huwa a'lamu bima rawa wal udat bi zalika alayhi la alayya ku ji da kyau sai ce wa fi riwayatin nasafi an al-bukhari kama qala wal hafiz ibn hajar wa hunna alam kaga shi ma ba a tanasafin ya gani ba yadda na shafa babu a tanasafi kasdalani ya shafa babu dan haka ce a riwayar nasafi in ji asqalani in ji ibn hajar al-hafiz ya juya masa da magana wa hunna amma ya ce a nasafi ya gani ina jiran a kawon gun a nasafi ni dai na babu haka wata kashi kuna gani dan haka ku duba a gun dabi sai suka ce me kazalika haddathani fadl ibn abbas wa hunna a'lamu a gun dabi gata amma ku dawo nan za ku gani kazalika haddathani al-fadl ibn abbas wa huwa a'lamu shi ma anusa saba wa hunna bane amma ga masu dabi sun dauko hunna sun sa mai sai shi ta nasafin ma gashi yana fada bai gani ba ibn hajar ne ya fada a ta nasafi wa hunna alamu amma kun ga maha'in ta ga wa hunnan ce kuma anan yana fada ta nasafin shi ba bai ganta ba labari aka bashi amma gashi sun dauko sun sa anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gaskiya malamai su yi wa kansu nasiha duk wanda ya mayar da manzon Allah addinin sa haka Allah ya isa Allah ba zai bari ba mu taru mu rushe addinin mu kun ga wannan kasar lani kenan yanzu kun ci umdat tilkari ta waye wannan ta aini ce waye aini mu'asirin ibn hajar ne zamanin su daya za ku ga ya san wani maganar wa hunna ya san akwai wata nusa wa hunna ta bukhari a ku duba za ku ga ta nasafi ko ga me yake cewa qauluhu wa huwa a'lamu ay al fadl a'lamu minni bima rawa wal udatu alayhi fi zalika la alayhi duk daga nan takirmani suke cirar wannan shi kaga mu'asirin sa ne ma ya riga shi rasuwa da ku shekara ɗaya ko biyu ma wal udatu alayhi wal udatu alayhi fi zalika la alayya amma ya zance yake wa huwa dan haka kuka buhuda za ku ga ya ci gaba da zance maganar nasafi bai santa ba shi mu'asirin sa ne magana akwai nusa mai wa hunna aini bai santa ba dan haka kuna komawa tunda shi ba wannan jawabin na cewa nasafi ya ce ko a ibn hajar ya ce nasafi ya ce to ku dawo za ku ga sun rubuta ta yadda take tunda ba wannan gabar za su yi wannan satar su juna kwa gagata haddathani al-fadl ibn abbas wa huwa a'lam kenan wancan masu labi daga ina suke cirowa daga wancan maganar ta sharhi sharri a sharhi dan haka kuma sharri a dabi'i mai sharhi yayi sharri masu dabi'i su masu duwar nasu sharrun shine ha'inci kan ha'inci ta nake kwanan nan muka same shi yana kirkiran littafi babu an yi ko ba a yi ba yana kirkirar isnadi babu mun yi an yi ko ba a yi ba yana kirkirar muallif babu an yi ko ba a yi ba a ƙarshe ya laƙaba wa ɗan annabinsa cin mutuncin kakansa cha zainul abidin shi ma na cikin masu shaidar dabdala ɗan daudu a gidan kakansa zuwa yau kun ji tarin wannan ƴan majan wannan bayanin sai a kona min masallaci ba ta nake zato na inda kishin ma'aiki cha za su yi a kona fatuhul bari da yake nazabta dabdala ƴan daudu gidan ma'aikin Allah na korewa a ni da na kore nayi laifi a kona masallaci na ibn hajar ya musu daidai a kare ibn hajar na'am to kun gani kuna kowa na mu'asiri za ku ga maganar nasafi ga daga inda ta fara ga at-tawdih na ibn al-mulaqqin shi ma yana gaba da ibn hajar bi rizqi ibn hajar ya zo bayan sa ne kuna dubawa
za ku ga me yake fada kazalika haddathani al-fadlu bin abbas wa huwa a'lam da haka za ku koma wajen masu dabi sai ku ga wa huwa a'lam wa hunnan nan a cikin buhari wa ya shigar da ita ibnu hajar agun sharhi kun gani kazalika huwa a'lam me yayye tsallake maganar fofo ya guje ta su hada bi da makamantan su da na bi duk gudun mahadisin suka cire shi suka kai cire hadisin suka yi hada bi bai san akwai wani zuwa nan tsakanin sa da buharin budar tazara ce kadan sai ibnu hajar shi ya san an dusan nasabi dukkan su ba wanda ya san sai cire hadisin ma wasu suka yi da yawa daga ciki cire shi suka yi kawai saboda sun fahimci wannan abin da na fahimta kuma su ba su shirye suke su iya wa buhari tawaye kan annabi ba ba su shirya ba sai suka gwammadai a cire hadisin a wuce germani ya ce a wa huwa alamu ya allahu da allah ake wannan ba ku ne a takaici da haka mai cewa ya ga wannan ina gaya masa ya ga fa wannan ne kawai shi yasa na wuce ta kawai abin sai du'a na mu kare ma'aikinmu mu kare shi za mu kare addininmu mu kare shi mutanen nan mai yaudara ne ma'ayinta ne dafi ya kama su na kibiyar ma'aiki man ajabahum ka afka musu na gaya muku duk tudun mutum sai dai in bai shiga ba in dai ya amsa wallahi duk isassa mu'jiza za ta dirke shi kawai zaman ka lafiya ka ja layi ka ketara kana ketara ka zama baghi kuma in za su haɗu duk duniya a kaina ba sai dai su ce a kashe ni ya ga wani zancen kenan wannan tuntuna ake gan kai hankali da kanka kai hankali da kanka har a tasa ta sai na gani na ce da masu tes din jiran mai izini kuke jira in yi amma kun an yi mutanen banza jira kuke muku izini ku amko min ku kashe ni ko ku min kwantan bauna ku kashe ni saboda ina tantance muku gaskiya akan lamarin annabin ku da addinin ku abubuwan didda nake yaki da sunan miyagu ne kamata yayin musulmi ya murna ana fitar da waɗannan abubuwa daga addinin sa cewa alhamdulillah ma bai san abun ba sai da magani cutar tare da magani ta fito masa gaba ta nake murna musulmin kirki zai wanda suke likawa addini wannan su ne ahlus sunna su ne mazajen kirki su ne malaman Allah su ne magabata na kwarai su ya wajaba a yi riko da su mai ya yaki da wannan shi ne ɗan bida'a ba za su iya ba ya za su iya za su dinga wannan laban-laban na kuna gani da yanzu yadda muka yi irin juma'an nan karatun da aka yi suka ce hadisi duk inda aka yi riwaya sai dai daga gun sahabi su suka rubuta da hannunsu halittar ƙasa ranar asabar halittar kaza ranar kaza ta yi karo da qur'ani kuma sun gano ƙararraban nan hadisi ba gun annabi abu huraira ya ji shi ba gun abu ya ji ya kuma ce annabi ya yi riko da hannuna ya ce mun ya abu huraira ya aba huraira allah ya yi kaza allah yana musulmi san gani da na nuna muku ibnu qayyim yana faɗa hatta shi ibnu kasir din aida wannan yayi misali amma gun saba misalin ya tafi wani gu kuma kun ga gurin gudu da na fito muku da cici wannan yanzu yace kamar yana ishara ne ga hadisin man asbaha junuban fala yasumu yace ki ku duba gurin gudu da take karkashin ta amma wancan hadisi gashi yana aka ma'arin hannuna annabi yace min kaza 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 kuma haka suka ce in dai sabi ya ce annabi ya ce lalle gun sa ya ji ko bai ji gun annabi ba gun sabi dan wansa ya ji kuma ga wannan gurin gundu ba a cikin muslim ga su nan da yawa irin su ga zan na jero muku wanda ma yau da an ji gun ka abun ma a ce ka abun ne yanzu ita wannan wanda ya wayi gari da janaba kada yi azumi cewa ya na rantse da rab mahalicin Ka'aba ba ni na faɗa ba Muhammadu ne ya faɗa mu suka ruwaito gashi nan an tambayi matar rasulullahi sun ce ba mu taba sanin haka ba kuma aikace akasi ne
yaya haka gashi matansa sun ce duk sun hada baki su suka ga ya muku yato amsa to nake ban da wani yake ina wuna rantsi da mahallicin Kaaba wannan addini mai da shi haka kuma ta tafi a banza baka isa ka tsoro an wuce sarkin karfi ahlus sunna an wuce gun kike nan tafi an wuce gun da gundumar rantsuwa irin wannan akan matsala irin wannan babba halattaci a ramalan tare da rantsuwa da nasarta annabi zanci jabaran su wani ya isa magana gashi na ka muku an tambayi Aisha ta ce ban san zancen haka ba an tambayi Ummu Salama ta ce ita ma bata san wannan zanci ba akasi suka sani a haka aka ce mazhaba biyu ce Buhari yace wa huwa a'lamu kirkiran da aka yi farzalu ya mutu sama da shekara 20 yace yafi magana Aisha yafi magana Ummu Salama matan annabi kan maganar jannabar ma'aikin Allah wani da namiji yafi matan annabi sanin yanayin da yake waye gari in yana da janaba me yake akwai wani da yafi matan sa sani da Buhari haka yake kuma suka raba na ga muku kun duba da babu da sun cika gari da ifo ya sunan su Arnaud yace mazhaba biyu ce ta rabu wasu sun tafi can wasu na kan har tuban da Abu Huraira su suka rubuta shi Abu Huraira ya tuba har fuskar sa ta canja da bakaffa suka ce kamili kuma fadar sa ba suka ga in aka ban magana nan aka za a bude kofar afka wa iyayen gidan mu kullum udulin ta ruce ku dawar ku kai dauki aka ci gaba da zantar da hadisi haka yana nan Arnaud ya yadda Allah ya tsaida shi bar hisabi ya ja layi ya rubuta mazhaba biyu ce wanda duka so kai ko kai azumin yadda Aisha da Ummu Salama suka fada ko kaci tunda kulluhum udulin ya tabbatar ya rantsa da daki mahallicin dakin Kaaba na fada muku tana nan cikin takhrijin musnad in ga waɗannan abubuwan wasu jahilai suna bacci suna maula suna shirman banza ba su san komai da ake ciki na rantsin da addinin su yake ciki ba su san tsaya daka ta waɗannan jahilai kuma kaɗan kuka ji har yanzu billahi allazi la ilaha illa hu kaɗan kuka suna karatu kuma tone-tone nake sanyi kai ka kawo min kana bacci ku tashe shi kai ka samu awaye yanzu ko ba ka samu ba su ma kai to ya ce ba bacci yake ba naga kashi ɗe ba yanzu ka samu ba awaye an yi minti 10 da nace dauko wancan dauko na dinga nuna maka tara musu ba cigiyar laifin su nake yana nuna wannan yaron yace gashi daga adama aka turo na koma kan tebur nace to ji ka dauko wancan dauko wancan haka akai kuma ka na ja layin ta kada shine na makara wannan yan mintuna da na kara a wajen fitarwa ne cigiyar laifin su nake ai naga wannan in tsaya in wannan karin bayani ga Ibn Hajar na kara da kama da wata ƙarya da yawa na safi na wuce na shiru ga kirmani yadda ya juya san rai huwa a'lamu yace Allah ake nufi din na shiru shi kuma da ya fishi fi riwaya fi Qur'an yace shi kuma yace fi riwayatin na safi na wuce ne shiru cigiya nake laifin su abinda ya zama dole ake fada kuma wannan abin haka kawai muke a kafirai suna karya mana addini da al'amuran nan yanda Allah sandar Rashid ya program mai taken wa huwa a'lam yace ga riwaya take cikin littafin su ana rigima tsakanin matansa da hadimansa waye fi sanin yanayin janabarsa dan Allah mutum nawa ne zai ban musulunci sun gwammace a haka kuma yana ta yi kuma ai tsit sai kai da kake gumi gurin ganar da jama'a ƙarya ne ba haka akai ba ga yadda abin yake su ce aje a kona maka masallaci amma ba sai ya fadan me kai ba saboda me haƙiƙar abin da kake faɗan da shi shi ya kamata a ce wanda suka yi wannan abin su za a je a ƙoƙƙone littattafan nasu amma da yake sun tara wawayen wanzu sai a rufe laifin sai a ce a je a ƙona ka kun daɗe ba ku ƙona ni ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ibtira'u salafiyya alayya innani
Allah babil fi hada kauli kasiru min al-khiyanati wa ilaykum ba'daha koi khiyana da yawa a cikin wannan zanci nasu ga shashin ta al-ula ta farko kaulum wa amma ma zakaru hada zalimu li nafsihi amma abinda wannan mai zalunta kan nasa ya ambata al-kullu yara anna jami'a ma auratuhu nace kowa ya gani dukkan abinda na kawo kana muwassaqan bi dhikri al-maraji wa tahdid al-mawaqi ba ni bane na fadi marji'i na fadi gu da da lamba duba shafi a duba lamba haka nake cewa kuma ba wanda ya ce ya duba bai gani ya aka ya zama ni nayi walam aftari alaihim kalimatan walaw wahida ban kirkiri koda kalma daya ba da sai ku fadi kalmar da na kirkira din da suka ce na kirkira wa shehul islam sai su kawo kalmar sun kawo nace sun kawo walau annahum atharu ala ziyadatin wahidatin tammadassuha na jin karatun da muka yi a satin nan da ya wuce mai dawo da ba dai kaikayin abin ku duba abin da yayi akan wagarawraqat aina umar kun ji wani tare karaman al'amari ne cha nake wancan satin muka yi wannan wagarawraqat aina umar yace wagarawraqat aina sun samu wagarawraqat aina a littafi ba su waccan kalmar jarra'a sahibakum ala dima'i da naga ya muku ga rawunta Ali dan Asimu alwasidi ne sun samu ta a harshen wani bashi ba ga ta a sakul kutub an mata kanti an danganawa Abu Awana al-Yashkuri ta zama ta Abu Awana al-Yashkuri ba maganan nan ta Ali dan Asimu alwasidi ce Bukhari ya mata kanti ta zama a sakku bayan kizbace daga kazzabi yayi mata fenti ya sata yayi me mai da imamu na Ali ibn Abi Talib da wannan aincin ya mai da shi me dan ta'adda mai zubar da jini kuma asalin a kaddar dan Allah jama'a dai nayi rubas ku gafarce ni ni waɗannan banyan suna da girma a gona abin damu na yake dan Allah ya jama'a ku taya ni dubawa a kaddara a kaddar Abu Awana ne ya ruwaita ba Asimu Ali dan Asimu ba maganan nan wai annabi ne ya fade ta cha nake Ali dan Asimu ne ko Abu Awana cha nake a haƙin su zai zama jarhi ne gare su su taba mutuncin imamu na Ali amma Buhari ya mai da ita mai karatu nan fa aka ce kawai Ibn Khirash ya ce bai yadda da hadisin la nurasu wanda na ga muku ba maganar na samu ta shi kan ita kanta magana ma ba haka yi ta ba zahabi ya juya ta yi mai wannan cin mutuncin ya kakaniyance shi uwa da uba da roƙon tsinuwa kansa da azabar Allah kawai saboda wai ya ƙaryata hadisin da Abubakar ya ruwaita na samu ta wallahi lazim bayan duk karatun da ne muku kuma ba su ya kai na gano ta daga zahabin nake ta ciro ashe ha incin nasu ne ba ma haka shi Ibn Khirash din ya fade ta ba ba haka ya fade ta ba karatun ne da yawa na kyale kuma ka ci gaba na samu ta wallahi alazim jama'a zalunci ne kan zalunci wanda ko hakan ya fade ta ta kai munin waɗannan da ake ga imamu na Ali ibn Abi Talib cha yarwo cha hadisi baka karba ba daidai take da shi da ake tuhumar su da zubar da jinin mu'minai la ilaha ba da haƙi ba wanda an san matsayin wannan alqur'ani fa jazaa'u jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu adhaban aziman shine makomar shine jarhin wanda yayi wannan alqur'ani wani wai shi Abu Awana kaddar ma ya fada yake liƙa wa imamu na Ali wannan aikin Buhari ya gaye mai lamba ya rubuta an yi rigima da Usmani da Alawi Usmani ya ce da Alawi na san me ya karfafi sai abokin ka bisa zubar da jinainai zubar da jinainai karaman magana ce kaddara sun fada jarhi ne ga imamu na Ali ko jarhi ga wanda ya fada ba ku ban amsa ba amma a Buhari haka tazo hasali ma daga makaryaci ya dauko ta ya gyara ta ya likawa wani da suka ne gun su yake jarraha imamu Ali da maganar wani banza wufi kowaye banza ne ya zama jarhin gashi Ali ne ba ga wanda yake zagin Alin ba ne mi ce Ali na zubar da jini haka ya juya ta eh
maganar makareci ne kuma ya rufe ta a mai karshe da wata ƙaryar wa garaurakat aina Umar ya mai da wa garaurakat ainahu dan lamiri ya koma kan shi ibnu adiyatul ibnu adiya hibban ibnu adiya cewa abu abdurrahman as-sulami ya kuri hibban ibnu adiya wannan usmani ya kuri alawi alawina ta kuka saboda an gaya masa muguwar dabi'a da tadar imam ali cewa ba mutumin arziki bane mai zubda jinin mu'minai ne dan ta'adda ne wa garaurakat ainahu sai idan sai barke da hawaye ya tuba dan haka duk mazoya Allah ana kiran ku ga karshen bin Allah na dama da zubar da hawaye haka fa hadisin ya koma wannan suke magana zagin sahabbai wannan su suke magana wani yana zagin sahabbai saboda agus wannan ba sahabbai bane in ce da imamu Ali al-Bukhari a rubuta mai zubar da jinin mu'minai ba da haki ba zagin sahabbai bane daidai lokacin da zai kawo hadisin sahabin bogi da duk duniya ta duba za ta kwace shi ba ta kwata sa ba wai shi abu dujana ba jundab bajali kwata kwata ya sani bai taba ganin annabi ba ko abubakar bai taba gani ba an ta samai radiyallahu anhu yana na Buhari abu jundabu radiyallahu anhu ya ruwaito jundabu ya ce annabi ya ce mu jundabu ya ce jundab na bi ku mun je da ku cikin tarihul kabir mun kama shi kamun kazar kuku ya san jundabu ba sahabi bane irin wannan na bogin su ake ihu ana ta kona maka masallaci kamar imamu al-azagar shi kuma babu komai ana zagin kamar imamu ali ba laifi bane sahabban bogi ana ta kona maka masallaci kuma akan me cada na Khadija mushrika kafira yace wadduye kanta ta sauka mai zagin manzon Allah take ba mushrika ma ce mata ba mai magana ake ce kalan mushrika no to hi wallahi idza saje ce kanna na Khadija ta sauka kuma na gashi na kama muku tsiddig garin kuke ji cha kwata kwata bai ta maganin annabi ko Abubakar bai gani ba a yadda ma ta'arifin nasu ko a Umar ko a Usman ma ya shiga Madina a Umar din ma ba tabbas na kuma bi muku da karatun kun ji tsiddig garin sun google sun ci gabsha millar sun tambayi computer sun duk hantar da za a an taba fararan masu gemun bin suru wannan masu lullubin na jahannama masu jan lullubin na nau jahannama duk an taba matsiya ta ba amsa ce su ko ta ta kona ko zo kona wallahi sai mun kare ma'aikin Allah sai mun kare iyayen ɗakin mu da ya nuna mana yace ga sunan zama halifofin alkhairi a kansu game da ni fanzuru kaifa takhallufuni mun rika da bamboji an tara su a zo kuma ana ta wani ihun kullum mudulin kan abinda baka yi sama ka tabbatar ba ina maganar maliku dan sa'a sa'a tsid kake ji ya ta na buhari maliku dan sa'a sa'a ba a yi shi ba kwata kwata abdurrahman dan sa'a dan hasana ba a yi shi ba kwata kwata haitu dan daudu ba a yi shi ba kwata kwata matiu dan daudu ba a yi shi ba kwata kwata hidimu dan daudu ba a yi shi ba kwata kwata an kirkire su ne dan a zagi manzon Allah dan a bata sunan manzon Allah haidanu dan siju shine ta nema ran nan kuka kasa tunuwa ba kwa bita haidanu dan siju babu shi amana nan a diwani na tsarkaka kulluhum mudulu yana da lamba 9000 da kaza da kaza ce bogi haidanu babu shi eh basu ba a yi shi ba babu shi al-abdul aswad ba a yi shi ba ummu subayya ba a yi ta ba abu dijana ba a yi ta ba a yi shi ba kasa nan wahlun majarra haisamu dan daharu ƙarya ne ba a yi shi ba haisamu dan nasaru ƙarya ne babu shi duk babu su waɗannan ana ta ku kawar kullum mudulin karairai an tara mutane karairai sun an dora su an rusa masa addini an rusa mutane addini wannan fa ma magana na bogin kenan banda kuma wanda akwai su amma duk jambiro annabi ya sa musu tsakanin su da manzo Allah cutarwa ana ta karanta muku Nu'man ibn Bashir ne farɗe cikin mace da tsohon ciki ya ɗauko ɗanta ya dora akan nunanta akan tana da wala'i ga Imam Ali da Annabi ya umarce ta farɗa cikin ta ɗauko ɗa
ya dora mata tsakanin nonuwanta yana nan almun alibin nabiy shirin radiyallahu anhu samuratu dan jindabun nan da nake muku bayanin sa nake ce muku sifurtacce ne wanda muke ta karatu kansa wanda shi nace muku ya juya hadisi daraja ta biyu yana nan tabbatacce hannun su ma'aiki ya nuna shi ce dan wutan tabbata da isnadi gaggar hanya su uku ya nuna yace na karshen ku mutuwa yana dan wutan yana wuta samu rashini na karshe kuma kuna gani irin aikin da yake na aika kan yayan ma'aikin Allah dan wuta ne dan wuta da hadisi ingantacce a sharadin Bukhari kuma ayyukansa suka gaskata ma'aikin mu'jiza ta tabbata kansa irin abubuwan da ya dinga yi a bayan ba ma'aiki na cutar da zuriyarsa a haka zai kashu a kasacin ta ba kuwa yanci ba wata rigima a wannan na faɗa yau ku busa gobe ku mayar shiki mutane su yi hukunci ba za ta yi ba muna ana buɗe tasha muna ji ana rusa mana addini da tatsuniyoyi tsoron ku ya sa mu shi amin amin dassa salafu fi hadhihi al-abyat ash-shirkiyya min qabli bani na kirkira baitika ba balle a ce ni na karfafi agmar mushrikan da suka yi baitika su suka karfafe su lamana wa asma al-alam bi dhikri zalika da ni nayi da sun cika duniya da cewa gashi ƙarya yake ba ai ba wa qadra aitum kayfa tasajalu bi dhajiji fi risalatihim kun ga irin yadda suka absakuwa da arguwa tufatun nasab la'annahum atharu shafi na 58 tufatun nasab athani athaniya atharu ala harfin wahidin wa huwa alwawu an samu wawu zida fi shahidin ladzi awratu an ibn taymiyyah bi kulli su aqamu bil umur al atiya aga ga wawu aka ce ku hashar ku zo ya zo hannu gashi a hannu yau me aka yi ya ƙara wawu da farko kabbarwar faru aka ce ku ƙara kai mai dabi sababbar ta wada kwam alata wauti ya ƙara wau jaluta ta wadda istijlaban lil intibahi muna son kowa ganta ƙara mata ta wada aka zagaya ta aka kuma zagaya ta fito dau wau kabbarwar alfa jaluta ta wadda aka ce ja mata layi aka kuma jan layi kasan wau din ba an ƙara mata tawada aga mata wani layi shi ma mai tawada ittijlaban lil intibahi summa qalu sannan sai aka ce za da harfar wannan kage ne ƙara shi yanzu waɗanda suke a wau suke mun wannan a ce wannan abubuwan da nake faɗa sun duba babu ya kuke zato na za a dinga tara jama'a banda da su wani waje abubuwan nan da nake faɗa an bu ba haka ba za da harfar wawi jama'a ku zo ga ha'inci ya ƙara wau katabu tambiya wala hadhi ziyadati allati iktashafu fi matan likitabi walaysa bi lamishi khilafan li sa'id durari ai da ka tashi ma za da harfal wawu din maimakon a yi bracket da suke in suna da dan wani tambayi a sauran wurare sai ai baka biyu sai a rubuta tambayin a sadar sai aka yi lamba aka tafi kar aka rubuta za da halifar wawu ne ta kadai da ban shadara dai aka yi mata aka yi lamba aka tafi kar ba an ja hankalinka yadda za ka rantse da Allah cewa ne ba Allah ko na ce manzo Allah ba gaskiya ba ne aka tafi kar aka ce za da harfal wawi kamu bi kulli zalika li alama alamu wannan duka sun yi dan me duniya ta gamsu ta sani anna abdul jabbar lam yakun aminan fi naqal kalam shaykh al islam abdul jabbar bai da amana gun ciro zancen shaykh al islam kari yake ga wau ya kara fa huwa za kad za da harfal wawi wawu harfal wawu fi kalami shaykh al-islam ragma annahum lam yaqifu ala shay'in yumkinu an yu'alliqu bi awla sabab hadhihi ziyada sun hadu sirrabu sun gama kai sirraba sun tattaru duk iya karfin su sun tara shi
akan a gano wannan makircin nisa na ƙara waɗannan dan ai tiriri su kai su komo a sawo a gama a nan daya a cire a gama a nan daya an duba an duba an duba shine da zaka ce za da harba lawai to menene ribar da yake sanya ci ya ƙara babu shuru amma fa ga wannan irin tunziri da aka yi wanda ya nuna a kufula ake laifi ake cigiya waɗannan sun sa ta sun duba tarkibi sun ga me yace sun cire ta sun duba tarkibi sun ga dai har yanzu dai ba wani abu da aka gano yayyan kora ai hodin bata canja komai ba amma dai da haka ko gaya wa jama'a mahainci ne ya ƙara wa yanzu jiya na bude muku hadisin nan na cikin Buhari na Isma'il ibn Abi Uwais ku duba da ya shasharbe shi ya zubar a haka a haka wannan hadisin daraja ɗaya ne a sahiha kun ga da sharbi dukkan raunakin da sakon hadisin ya dauka ya zubar na faɗa muku kun duba sun yi tari zuwa yau amma ga ina na cazata da ho Bukhari ya ga hadisin nan idan da ana cewa ya haddace duk hadisin ba wanda ya kai shi karfin hadda kai ce akai ma abin da ya zauna yayi akan tantance hadisan ma'aikin Allah iya sahihai wanda yake da su sun kai 700,000 to amma gashi hadisin nan na nuna muku shi gashi a muwadda yadda Imam Malik ya zantar da shi amma ya ya zo a Bukhari ya yi daidai da muwadda amma wannan bai taba Imam al-Muhaddisi da ba amma ni wau wau ta rushe ni ƙara wau wanda bata canja komai ba bata rage komai ba bata ƙara komai ba waɗanda ta kallafa min yin tikitin tafi har Misira in je in zauna da mai talifin saboda ni ban ma gane cewa daga ni bane wani sha'anin Allah in tsaya ma tantance ni ne zato nake yi ta shi wannan malamin ci wallahi sai da na je ga na gashi zaune ga ɗan rake da ya raka ni wani mutumin Kano sirikinmu ne mutumin Kaduna ne sai da aka ɗauko littafi aka buɗe sai ga ba wa hudun na ce ubangiji ne ke son ya gwada imanina ya yi mamaki ya ce a kan wannan yanzu kan na ce Allah a kanta ni ba ƙari ma rage don ma ban gaya masa ba a kanta ne tikiti na je ijiya dai abin da na gaya masa a kanta ne duk wannan sariyar da ne ta mahaɗu da kai ya ce ya so littattafai ya ta jido littattafai ya ta jido littattafai ya ta jido littattafai ya ce wannan tun da kake mai kwaɗayin ilimi ba abin da za a yi ma da hadiyar da shirin littafi a kan wadu kai wannan na ce a raina don ma baka san ba a kanta ne tikiti na zo falaita shiri kai falon waje dole ya zai ziyada ta da'ilan a radahu abdul jabbar ya zai ziyada ku ban labari da an da aka sa waɗin nan wata ma'ana ta fito wadda ta canja wa ibn taymiya magana an shiga uku har kotu sai sun tafi ayan da an magana cewa suke kotu za su kai ne yanzu babban abu ne ragu neman me za a maka ni kotu da shi tunda dai nasi ya gaza a naushin ma ba su isa ba sai dai karfe ukun dare su je su fada da falafalai wama na hada annan salafiya mu ta haɗu shuna jiddan ila kulli sagiratin aw kabiratin yubarihim nabi ala qazafi lahum aw kadhibi alaihim me wannan yake nuna ya ƙara wau ya ƙara wau me to wadin ta canja babu me ta rage babu to me ne wannan daga hankalin akan ƙara wau me ne wannan ta da hankali kuma dai ku kuna gani littafi na ne marubutu na ne ni na yi suna yi kuna tashi na ta nake ana yi to wannan wani abu dasi nake kaina da kaina ba ana ba ko baitun waka an jawo na wani in ce ku ƙara samu na ce wannan baituka inda nake jawo su wani lokacin ce sai an ƙara sa da ayoyi ne da kaji lacca to baitun waka ne ni na rubuta shi amma ta nan zan ce ku taimaka ku ja mu saboda ni Allah ya yi ni ne don in bahasi
duk wani abu da na ƙara akan bahasi ladan gaba ne hadda Qur'ani duk inda na lalaba ɗebo ta zan yi masu hadda gasunan rututu yara da manya amma wannan aikin lalabo mun sai dai kadan kadan ne suke ni ba Allah yayi ne bane dan in zama alaramma yayi ne ne dan in tantance ma'anonin Qur'ani dan haka ta baitukan da ni nake yin su ban yi su dan in zama alaramman su ba na yi su ne dan in bada sako amma ni an yi ne dai dan in tantance risala ta gaskiya daga tajo inda zaka nuna gaza ta kama na abu hasin da nake amma haddar harafin alqurani babban abu ne sai dai gama gari ne domin masu shi da yawa ciki hadda khawariju kilabun nari ba wanda ya kasu iya hadda qurani amma ba sa iya bahasi ba kun bahasi suka faɗi gun tantance ma'anonin qurani wanda walillahi alhamdu tahaddusan bi ni'matillahi ba yawa amma ina cikin wanda aka ba kaɗan a wannan ɓangaren hadda qurani hadda qurani khawarijina nan ya qarauna alqurana gaddan dariyan ya haqiru ahadukum salatuhu ma salati siyama ma siyama qira'atuhu ma qira'ati gangararru ne hadda ta alqurani imma saka gaza a wannan abin da aka ba Abdul Jabbar shine gane ma'anar ka gama haddar amma ka jira mu mu gama mai ka haddace in kuma ba mu shiga ba ba mu fito ma da manan ba ka zama masallihi miri hamilu za ka je ka gama haddar kuma ka jira mu mu gaya ma ma'anar mu tantance maka in kuma ba kai haka ba to da rigima a gaba bugu da ƙari ko ka yi haddar ba ka iya gane me ka haddace domin ka tashi neman abinda kake cigiya a me ka haddace ba na jin kana iya istinbadin da ni nake kuna gani walillahi alhamdu kuka ce ni na rubuta qur'ani ko ni aka saukarwa da shi inda na tashi jere muku ayoyi kuna gani gajiya kuke da lissafi ko ba gajiya kuke ba da lissafi to wannan masu zance suna cewa in fi tsari zancen banza ne kaza ta yi ka timo aya ta daidai da sako to wani abu ne na daban Allah ya baka wannan to gaba yake da kai da kon alqurani baka san ma'ana sa ba ba ma kushe kowa amma masu kushe mana muna cewa sai a hankali kai mu mun ga masu kushe mana ma suna kuma kokarin canjawa su dawo namu layi ni kuma ban taba sha'awar nasu ba Allah ba wacce ne ba zan ba a'a abinda nake ne ya girma can kai kuna gada zan so in zama gangaran kuna zaton wata nawa ne wata nawa ne inda zan aje wannan aikin in koma cewa zuwa nake ai musaffa da ni su gwani Husaini sai sun dinga jin tsoro ka gafarce ni amma ka azu zai jin laka ka asi amri a gurguji jama'a wa aimullahi law kana waqafu ala ma yumkin an yusamma qazafan sadara min janibi fi haqqihim la atau afwajan ila al buyut min abwabiha wallahi da sun samu ai lalle da sun zo afwajan min abwabiha da sun yi gayya da an yi gangami walakin Allah sallam alhamdulillah اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين اخوي ما زياره تشوي
Allah malam wannan da cinan.